Iko. Bakari. Ina abin nan. Wallahi lafiya. Ka ce abu dai yayi komai. Komai ya kafa. Ka ce kaya sun abin nan. Wallahi komai ta kai. Wancan dan duma ne? Wannan shi nake nufi da kabewa. Wannan tumatir ne? Wannan shi nake nufi da dan kan masara. Kasar dan kan masara shine wannan. Masara dama kan tana yin wannan kuma? Idan yi haka dan kan masara kenan. Inda kaga dan kan masara wannan shine dan masaran nan ka dai san shi. Oho. Wannan ya ba sunanta kubewa ce ko? Dan zogale kenan. Wannan an gaji ana zogale ai idan yi dunkule kyau sai haka. Okay. Ta wannan din nawa ce? Wannan 500. Yanka mun guda daya. Yanka ma guda daya. Yankan. Lafiya gaskiya ke faru. Ai wannan ba zaki. Kamar ya Wallahi ba zaki. kaga ta jafa. Wallahi gaba ɗaya kamar guna nake ci. Gaskiya tunda ne naji ba zaki yanzu dai abin da za a yi. Adalcin sa zan maka tunda naji ba zaki ka yankanta 10. Idan kuma wanda ka shafa. Wannan ai dan dai. Haka dan mara shi ka ta kai mu shi. Ba ni da haka. Kan mu ya.